Hankalin dubban al'umma ne a Najeriya da ma wasu ƙasashen duniya yanzu haka yake a tashe. Tun biyo bayan sanarwar da aka samu wanda gidan jaridan Sahara Reporters suka wallafa cewa gamayyar jami'an tsaron Najeriya na shirin aiwatar da mummunan kisa a kan jagoran harkar musulunci a Najeriya da almajiransa waɗanda suke zaune a babban birnin tarayya Abuja. Wasu daga cikin mazauna birnin na Abuja sun bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar sun gargaɗe su da su ƙauracewa mahallansu domin za su aiwatar da abin da suka kira da kisan ƙare dangi ga Sheikh Zakzaky da mabiyansa. A rahoton da aka samu daga jami'an tsaron sun bayyana wasu mahallai wanda suke mallakin harkar musulunci a Najeriya, ciki har da gidan shehin malamin da yake zaune a Abuja. Idan ba a manta ba, a ranar Juma'a 28 ga watan Mats ɗin da ta gabata ne gamayyar jami'an tsaro suka buɗe wa 'yan uwa musulmi wuta tare da kashe mutum 6 da jikkata wasu da dama a yayin gudanar da gangami don nuna goyon baya ga al'umman Falasɗin. Sama da mutum 300 ne aka kama tare da tura su gidajen yari mabambanta. Sai dai tun biyo bayan wannan sanarwar da aka samu ne a cikin daren nan mabiya shehin malamin da wasu masu rajin kare haƙƙin bil'adama suka bazama a tituna domin yin Allah wadai da wannan mataki da sabuwar gwamnatin Tunubu ke shirin ɗauka, kamar yadda gwamnatin baya ta Manjo Janar Buhari ta ɗauka a kan malamin, wanda hakan ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali tsawon zamanin gwamnatin ta Buhari sakamakon zubar da jinin bayan Allah babu gaira babu dalili. Shin wace manufa ne gwamnatocin Najeriya ke son cimmawa na ƙoƙarin ganin bayan wannan shehin malamin da da'awarsa?